Barkanku da zuwa Just Amira Hausa TV. Don wannan ne zuwan ku channel ɗina na farko ku danna mun subscribe tare da kunna alamar ƙararrawar sanarwa domin a sanar da ku a duk sanda na ɗora bidiyo. Episode 4. An tana tsaye a wajen har Umaisha ta fito shirye cikin atamfa ɗinkin dogon riga. Kayan sun mata kyau sosai kuma basu wani matse ta sosai ba. Sun dai zauna cif a jikinta. Ta ɗaura ɗan kwalin kayan ɗaurin ture ka gatsiya. Ta yafo gyale ɗan ƙarami fari a kafaɗa. Ta sanya takalmi mara tsini a kafarta. Hannunta ɗaya na riƙe da jakarta fara, ɗaya hannun kuma na riƙe da wayarta da makullin motarta. Ta yi kyau sosai har ta kai bakin kofar falon za ta fita sai kuma ta juyo ta ce, anti idan Abbi ya fito ki ce masa na wuce makaranta. Ta kai ƙarshen magana tare da wucewa ta fice daga falon ta je ta shiga motarta ƙirar continue ta bar gidan. Jiki a mace anti ta koma ta zauna saman kujerar tebur ɗin. Tana mamaki waye ya sanya mata gishiri a cikin abincinta. Shirye cikin suit Abbi ya fito hannunsa riƙe da jakar kwamfutarsa. Kai tsaye wajen da anti take zaune ya nufa. A takaice ce, zan fita kina buƙatar wani abu ne. Da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin na Allah Abbi ka yi haƙuri. Guntun murmushi ya yi kafin ya ce shikenan komai ya wuce amma dai ki kiyaye gaba. Zan sa a kawo masu aikin. Ki sa mun sallama wa'incan kuma ga shi kin zo baki iya girkin ba. Dole na samu wasu. Ya kai ƙarshen magana tare da rungume ta. Ya sumbace ta a goshi. Kafin ya sake ta ya juya ya nufi hanyar fita yana faɗi. Ki kula min da kanki na baki amana. To mijina sai ka dawo Allah ya tsare min kai. Yawwa Abbi. Umaisha ta ce na faɗa maka ta wuce makaranta. Jinjina kai ya yi kafin ya ce, oke ki masa addu'a Allah ya tsare min su. Ya kai ƙarshen magana tare da ficewa daga falon. Murmushi ta yi tana gode wa Allah da ya sa Abbi shi mutum ne mai saurin sakowa. Idan ya yi fushi cike da ƙwarin gwiwa da fara'a take kwashe kayan abincinta. Ta mai da su kicin. Ta haɗe abincin waje guda ta zuba cikin kwano ta wanke kwanukan ta gyara ko'ina sannan ta fito ɗauke da kwanon abincin ta je ta miƙa wa baba mai gadi. Akan ya je waje ya zubar sannan ta dawo ta haye sama ta koma ɗakinta ta haye gado ta kwanta tana mai da numfashi. Rimsha gudu yake da motar sosai kamar zai tashi sama a tsakiyar dogar daji mai cike da dogayen bishiyu masu ganye kore shar. Saboda cikar ganyen bishiyun ne ya sa wajen ya yi duhu sosai kamar dare. Ba ka jin motsin komai a wajen shiru gudun bala'i yake shararawa da motar nan wadda da ka gan shi ka san gudun ceton rai yake ko kuma na rashin gaskiya. Sun shafa sama da awa 2 suna shira da gudu a dokar dajin nan suna keta bishiyoyi kafin su isa wani katon waje mai girman gaske wanda ke cike da yashi fari tas mai laushi har kyalli yake. Suna shiga wajen yashin ya rage gudun motar kasancewar yashin ya yi yawa tayar motar ba za ta iya wani gudu sosai a wajen ba. Waje ne mai girman gaske dan sai da suka shafe awa 1 suna tafiya cikin yashin kafin su fita ya keta cikin wasu bishiyoyi masu ban tsoro. Sun kewaye wajen ya zama kamar zagaye ta cikinsu ya biyo. Duhu ne mai tsananin gaske a wajen. Haka ya kutsa motarsa ya wuce ya bullo gaban wani katon gunki kan mutum wanda jini ke zuba daga bakin gunkin. Ƙasan gunkin an kewaye shi da kamar rijiya a nan jinin ke taruwa kamar kogi. Gunkin shi kaɗai ma mutum ya gani ya isa ya sashi mutuwa ko suma saboda ban tsoronsa. Idan ka gan shi sai ka ce yana da rai dan an gina idonsa a buɗe ga fari da baki irin dai idon mutum ga kuma hawayen jini da ke fita daga idon nashi da baki da hanci. Yana da hanci mai girma gari guda. Kan gunkin nan ya kai girman kan tirela ga tsawo da faɗin. Daga saman goshin gunkin an rubuta daular mutuwa da manyan baki sun fito baro-baro sannan aka zuba jini a wajen ya dawo ja. Da ganin wannan ko ba a faɗa maka ba ka san gidan mutuwa ne ba gidan zaman lafiya ba. Yana zuwa daidai gaban gunkin nan motarsa ta ɓace ɓat. Ya fito cikin wani katafaren gida mai girman gaske kamar gidan fursuna. Kashe mota da yi a tsakiyar gidan ya fito yana miƙa kamar wanda ya taso daga bacci. Wasu ƙartun mutane ne su biyu masu kama da samudawa baƙaƙe inda aka yi wa fenti da gawayi. Kai da gani ka san waɗannan cin namar mutane suke. Idan nan nasu jawur kamar jini ga ƙaton hanci kamar tukunya. Suna da tsawo ga ƙiba. Waɗannan idan suka ɗaura maka hannunsu ɗaya akan ciki to fa sai dai wani ba dai kai ba. Kashin kan nan nasu a tsaitsaye yake kamar kaho. Kashi dogo ya musu kamar jijiyar bishiya. Suna da bala'in muni kamar a yanka ɓoye wuƙa. Duk inda suka yi taku ɗaya sai ka ji ƙasa ta ba da dim saboda girman su. Matashin saurayin nan na tsaye har suka ƙaraso wajensa. Ɗaya daga cikinsu ne ya sa hannu ya shafa kan matashin. Nan take matashin ya rikide ya dawo jibgiyayyen ƙato baki mummuna mai ƙaton hanci sai dai bai kai su girma ba.
ya buɗe ƙofar motar cikin wata iriyar murya mara daɗin ji mai ba da sautin amo da ƙara kamar ganga da yaren su na matsafa ya ce, Barbushi, yau ma yara 4 ne aka samu fa. Wadda aka kira da Barbushi ya kalli matashin da ya rikide ya zama ƙato ya ce, za ka iya tafiya, aikinka ya kammala, sai mun haɗu a aiki na gaba. Ba musu saurayin ya wuce ya nufi cikin gidan. Yana taku ƙasa na ba da dum dum kamar ganga saboda girman ƙafarsa. Dawo da kallonsa Barbushi ya yi kan ɗayan da ya buɗe motar da murya kamar an tare injin markaɗe. Injin ma irin lalataccen nan mai ƙara mara daɗin ji mai rikita ƙwaƙwalwa. Ya ce, kai Santiago, kwashe su a kai su ɗaki daban-daban. Zuwa gobe da safe idan Gimbiya ta fito sai mu ji me za ta ce. Ya kai ƙarshen maganar tare da juyawa ya nufi hanyar komawa cikin gidan. Yana taku ƙasa na bada dum-dum har ya shige ta wata ƙatuwar ƙofa mai ɗauke da tambarin wata mata tsaye ba kaya a jikinta. Ga malalin jini nan kwance cikin idon matar, ga idon nata sun yi ja, bakin nonanta duk jini ke zuba da aka zana ta. Shi kuma Santiago ya sanya hannu ya ɗauko rimsha da ke some da hannu ɗaya ya ɗauko ɗaya daga cikin yaran da hannu ɗaya ya saba su a kafaɗarsu, sannan ya ɗauko sauran yaran biyu ya riko kafafunsu kansu na lilo a kallon ƙasa. Haka ya wuce da su ta wata faɗar hanya da ke ɗan gefe da ƙofar da Barbushi ya bi. Yana tafiya ƙasa na amsawa, nan ya rinƙa wuce ɗakuna masu burglaries kamar gidan fursuna. Ba abin da ke tashi daga ɗakunan face bala'in warin jini. Wani ɗakin kuma akwai yara, wani kuma sai dai kaga kashi ko wani sassa na jikin mutane. Daidai wata katafaren gid da ke wajen ya tsaya da gudu wani mutum wanda da ka gan shi kasan cikakken bil'adama ne. Ya zo da gudu ya buɗe wa Santiago gate ya wuce da su rimshe ciki. Yana shiga wasu ɗantin mutane kusan kamar sa suka rufa masa baya su 3, kowacensu ɗaki daban ya kai su. Ta rimshe ita ce ƙarshe, sai suka kai ta wata ɗaki da ke ƙarshen ginin. Suna ƙoƙarin buɗe ƙofar ta farfaɗo daga doguwar suma da ta faɗa. Kafin ta yi wani yunƙuri, Santiago ya yi wurgi da ita cikin ɗakin. Suka ja ƙofar dafaffiyar ƙarfe mai ƙarfin gaske suka kulle, suka saka ki suka juya suka bar waje. Ɗaki ne mai matuƙar duhu, ba ka iya ganin komai a ciki, ko yatsun hannunka ba ka iya gani. Ga bala'in warin jini mai sa tashin hankali da tashin zuciya da ke fitowa daga cikin ɗakin. Da ƙyar ta iya miƙewa zaune, jiri na ɗibarta saboda bala'in ruwa da take ji. A sukwane ta toshe hanci lokacin da ta fara dawowa hayyacinta. Waro dara da ramfara don idanuwanta ta yi waje, ko za ta samu damar ganin wani abu. Sai wala ido take, tana bin ɗakin da kallo, tana toshe hanci da hannu ɗaya. Ko tsillen tsinki idonta ya kasa iya gane mata a ɗakin saboda tsananin duhu. Motsi ta fara ji daga ɗan nesa da ita. A sukune ta takure jikinta waje guda saboda tsoro ta rintsa dara da na idonta, tana ambaton sunan Allah. Ji ta yi an ɗan taɓa ta baya. Hankali tashe ta yi yunƙurin waro idonta waje tare da juyawa a sukune tana faɗin, wane akwai wani anan ne? Ji ta yi an kwashe da wata mahaukaciyar dariya da wata murya mara daɗin ji kamar na aljanu. Daga ɗan gefe kuwa wata iriyar siririyar murya mai kama da ta kan jarirai. Ta ji ana kuka ƙasa-ƙasa. A razana ta miƙe tsaye tana ja da baya tana faɗin, don girman Allah idan akwai mutane a ɗakin nan kuma magana, kar ku haukata ni, ku daina kukan nan, mu rungumi Allah, Allah zai ji kukanmu, zai kawo mana ɗauki. Ta yi maganar cikin harshen Turanci. Ihu aka kurma da wata katuwar murya irin na 'yan shaye-shaye. A sukune ta toshe kunnenta da hannayenta don ihu mai rikita ƙwaƙwalwa ne, ba za ta iya ji ba. Kanta zai fashi, nan take ta fara hawayen tsoro, kamar daga sama ta ji an cire hannayenta daga kunnuwanta. Ana mata kukan mage a kunne. Ihu ta basa tare da bazama cikin duhun kamar mahaukaciya. Muryoyi 3 ne fara fita lokaci ɗaya, da ɗaya na dariya, ɗaya na kuka, ɗaya na wani irin abu kamar waƙar shaiɗanun aljanu. Daga gefe guda kuwa kukan mage ne mai sautin gaske ke tashi. Idan ta toshe kunne sai a buɗe mata, idan ta yi ihu kuma abubuwan za su ƙara sautin nasu ihu. Idan ta zauna shiru ta ji ana taɓa ta. Ga ɗakin duhu ba ka ganin komai. Hawaye ta fara yi sosai, wani na bin wani. Tana karanto duk addu'a da ta zo bakinta, daga ciki har da addu'a sanya sabon kaya, wato alhamdulillahi lazi ka sani haza sauba wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwa. Haka ta dinka jero addu'o'i, sai ta kama wannan mata kai ƙarshen ta sake kama wani. Ga hawaye wani na bin wani a kuncinta, ga bala'in yunwa da take ji. Lokaci guda ta fita hayyacinta, ta zama kamar zautacciya. Tun tana iya jero addu'o'i har ta fara jin duniyar na juya mata, harshen ta yi mata nauyi saboda yunwa. A hankali ta sulale ƙasar rigajin ta baje ba ta ko motsi. Tana faɗuwa su ma abubuwan suka yi shiru tsit kamar babu su a ɗakin. A afiya
zaune take saman kujerar tebul da ke cikin e-library da ke cikin Greenfield University Kaduna. Ta yi shiru, kanta na kan wani littafi da take karantawa, ga wayarta da makullin motarta a gefenta, jakarta kuma yana ɗayan gefen nata. Cikin takun kasaita wasu haɗaɗɗun 'yan mata su uku suka shigo cikin library. Dukkaninsu suna sanye cikin wando jeans t-shirt, sun zubo gashin dokin nan har baya kamar nasu. Kai tsaye wajen a Afiya suka nufa, suka zazzauna saman kujerun da ke tebul ɗin da a Afiya ke zaune. Kallon su ta ƙasan ido a Afiya ta yi kafin ta ɗago tare da cire ƙaton glass ɗin da ke fuskar nata, tana faɗin, 'yan mata ya kuke? Ɗaya daga cikin su ce ta ce 'yar Alhaji, ko in ce Hajiya da kanta. Tun ɗazu muke neman ki ba mu ganki ba. Can muka haɗu da Umaisha wajen masallaci, shine take faɗa mana kina nan. Guntun tsakiya Afiya ta ja kafin ta ce, ko dai bari ina da exam a ranar Laraba ne, shi yasa nake karatu. Ɗaya daga cikin su ne ta ce, ke dan Larufi ba wannan ba. Mu yanzu Afi baby ki faɗa mana, ya kika yi da wannan shegiyar kwailar amaryar abin naku? Turɓuna fuska Afiya ta yi, tana turo baki kamar biro da ce, rabu da shegiya, wani za ta wai iskanci ce har da wani zuwa bedroom na dan munafurci tana wani ce mu wai mu haɗa kai mu zama abu guda. Za ta yi bayani ne, Allah sai ta bar gidan nan, don wallahi ba na son ta, na tsani matan nan wallahi. Shi kuma Abi har da wani cewa zai kawo wasu masu aiki don yau na zuba mata gishiri a abinci. Allah ba wata mai aiki da zan bari ta zauna a gidan nan, duk wadda aka kawo sai na san yadda na yi na kore ta. Ita amaryan ita za ta yi girki kuma mu rinka ɓata girki, duk wani aikin da ta yi sai na ɓata, a haka har Abi ya gaji ya sake ta mu huta. Allah ba wata mai aikin da za ta sake zuwa gida ta yi aiki, ita za ta rinka aiki don daman idan su ai ba mai aiki. Ta kai ƙarshen maganar tare da jin dogon tsaki, bushewa da dariya rufi ta yi. Anisa da Amal suna tafa hannu. Wallahi Afiya, kar ki bata wani dama, kar ki kuskure ki bari ta samu sake a gidanku. Idan ba haka ba za ta samu ciki ta haihu da Abdi, kuma hakan babban abun kunya ne a gare ku. A ce kamar Abdi mutum mai manya-manyan kamfani wadda ake ji da shi a ƙasar nan ya auri 'yar talakawa kuma har su haihu. Ko fa ina za ku je in faɗa miki sai an rinka danganta ku da yaran da za ta haifa. Wani lokacin ma sai kaga ana kwatancen ku da gidansu amarya ba da gidan Abdi ba. Cewar Rufa'ida, buga tebur da ƙarfi Afiya ta yi tare da miƙewa tana faɗin, ai ba za ta taɓa faruwa ba Rufa'ida, dole Halima ta bar gidanmu, ko tana so ko ba ta so. Amal na ƙoƙarin yin magana, Umaisha ta shigo da gudu tana faɗin, Anta Afi, yau tauraron mu kuma gwanin mu ya amsa gayyata kuma ya yi magana a TV har na tsawon minti ɗaya. Ta kai ƙarshen magana tana nuna wa Afiya wayarta da ke hannunta. A sukwane Afiya ta amsa wayar tana faɗin, me yake cewa Umaisha, da gaske kike TGA ya yi magana har tsawon minti ɗaya bai tsaya ba? Ta yi magana tana zaro ido. Kiɗa mata kai Umaisha ta yi tana faɗin, duba ki gani, yanzu ni ma na kunna data na gani sai sharing na bidiyon mutane suke. Yau TGA ya amsa tambaya har na tsawon minti ɗaya yana magana. Wado ido waje Afiya ta yi tana kallon bidiyon. Kyakkyawan bature da ke magana cikin kyakkyawan turanci, fuskar shi na sanye da face mask. Wow, Afiya ta furta tare da mayar da bidiyon daga farko ta sake gani. A sukwane Anisa da Rufa'ida suka miƙe suka dawo kusa da Afiya suna kallon bidiyon. Taɓa baki Amal ta yi tana mamakin yadda su Afiya ke mutuwar san wannan mutumin da watakila ma bai san da zaman su a duniya ba. Kullum ba su da wani zance sai nasa. Ganin Afiya ba ta da niyyar daina mai da bidiyon daga farko, tana sake kallo ne ya saka Amal ta ce, wai Afiya ni kam wane ne TGN nan ne kullum sai kin dame mu da zancensa. Cikin sauri Anisa ta ce, a'a sai ta dame ki dai, dan ni ina gaba wanda ya kai ni son ganin TGA wallahi. Ko me nake idan lokacin kallon labarai akan TGA yayi sai na bari na zo na kalla. Ina bala'in son kallon fuskar mutumin nan. Sai dai kullum idan yan jarida na ɗaukan su zaki ga hoton ko bidiyo yana sanye da face mask. Ban taɓa kallon ainihin fuskar nashi ba, sai dai daradaran idonsa light ash masu ɗaukan hankali masu kama da madubi. Dan in ya waro idon nashi ko ya ɗago su ya kalli abu sai kiga kamar glass yana walƙiya. Su ma fa idon nashi wani lokaci yana sanya baƙin glass ya rufe su, amma mutumin nan lamba ɗaya ne, ya haɗu ta ko'ina. Ba abin da ya fi burge ni da shi ma irin sai 'yan jarida sun tasha shi a gaba, ba sun sanya masa kyamara suna tambayar shi sai sun fi minti 20 suna jero masa tambayoyi. Yana jiran jawabi sai ya tattara gaba ɗaya ya ba su amsa ɗaya da ba tafi maganar sakanni 5 ba. Shi ma sai ya ja masa aji sai ya fi minti 2 kafin su samu amsa. Duk wanda zai ce miki ga kalan Maryam na mutumin a nan Najeriya, kai ba ma Najeriya ba har ƙasashen waje, to ya miki ƙarya ko magana yake ciki yake magana. Ga face mask a fuskar shi,
maganar tasa ba ta fitowa sosai. Kuma ni ban taɓa ganin inda ya yi magana da tsawon minti ɗaya ba idan ba yau ba. Yanzu haka ki shiga media ki ga yadda jama'a za su yi ta ruruwa na kallon bidiyon yau ya yi magana har na tsawon minti ɗaya. Taɓa baki Amal ta ita ce, to wannan kam a wani gari yake? Abuja ko kuma ɗan waye a ƙasar nan? Mawaƙi ne ko ɗan fim? Ni fa tun da kuke wannan haukan ban taɓa sanin akan waye ma kuke ba. Kuma ni ba mai kallon labarai ba ce. Ni ko fim ma ba na kalla balle wani labarai. Ta kai ƙarshen magana tare da gyara zamanta. Girgiza kai a Afiya ta yi tare da koma ta zauna tana faɗa, Amal, ni zan baki wannan amsa. Ni zan faɗa miki waye TGA. Kina jin labarin the General of the Army? Ko baki jin shi ma? Guntun tsaki Amal ta ja tana faɗa, to ni ina ruwana da arms. Ni fa ba abin da na sani. Kawai ki bani labari idan za ki bani. Amma ni bani da wata masaniya game da wasu sojoji. Gyara zama a Afiya ta yi kafin ta fara magana. TGA, the General of the Army kenan. Namijin da ni ban ga kamar sa a duniya ba. Cikakken gwarzo jarumin maza kaifi ɗaya ne shi, ba mai iya tankwara shi. Bature ne ɗan ƙasar USA, United States of America, a babban birnin Washington DC. Babban soja ne da babu kamar sa a duk sojojin da kike gani a USA. To a ƙarƙashin sa suke. Ba ko wani babba bane, bai da shekaru sosai. Kawai dai baiwa ce daga Allah. Shekarunsa 28, amma akwai shi da farin jini, ga kuɗi, mulki, tarin masoya Allah ya bashi. Amma fa Kirista ne ba musulmi ba, ga shi da bala'in izza. Kafin ya yi magana sai ya ɗau wasu mintoci, ina ganin kamar shi kaɗai ne a wajen mahaifiyarsa da mahaifinsa. Dan ɗan gata ne sosai. Kafin manya-manyan gidan TV su samu damar hira da shi, suna shan wahala. Wannan gidan TV da suka yi hira da shi yau ɗin nan ma aka ce sau 5 suna tura masa takardar gayyatar nan. Da ƙyar suka samu ya amsa wannan gayyatar tasu. Yanzu ki shiga media ki ga yadda media za ta ɗauka an yi hira da TGA, kuma ya yi magana har ta tsawon minti. Amma lokaci bayan lokaci 'yan jarida suna ɗaukansa hoto, wani lokacin a coci, wani lokacin kuma a airport, haka idan ya yi tafiya ya dawo. A Afiya na ƙoƙarin ci gaba da magana. Amal ta ce, shirmen banza ku kuka sani iyayen gayyasu. A ina kuka san shi da har kuke mutuwar ƙaunarsa haka? Mutumin da ba Bahaushe ba, Bature kuma Kirista ba, wataƙila ma bai san wata ƙasa Najeriya ba. Ku kuna nan kuna haukar banza, bai san da ku ba. Cikin sauri Afiya ta ce, ni da a gidan TV na fara ganin sa, sai kuma a wani news da muke kallo rana an ɗauke sa a hoto yana sakowa daga jirgi. Ni ba ma abin da yake burge ni da shi irin yana tafiya kika jibga-jibgan bodyguards suna take masa baya, ga wasu jibga-jibgan sojoji a gefensa. Wow, ai na ajiye wannan hoton nasa, kullum sai na kalla, na kasa goge sa. Kuma na faɗa miki, wani lokaci 'yan jarida suna ɗaukansa a cocinsu. Wannan hirar da kika ga an yi da shi ma kusan sau 5 aka ce TV na tura masa takardar gayyata, amma bai yi asar ba. Sai yau ya yi musu bazata, ko in ce ya mana bazata. Amma fa akwai wani gaye a TikTok da ke post na videos ɗinsa a lokaci zuwa lokaci, har gidan TV na ɗauka su ɗaura idan za su yi labarai a kansa. Sai su ɗaura wannan short video nasa, har ki ga jama'ar da ke bibiyar account na wannan mutumin da ke postin nashi a TikTok da sunansa. Yana da followers sama da miliyan 10, duk kuma saboda postin na TGA da yake. Kuma kar ki ɗauka kullum yake postin nashi, a'a, wani lokaci yana sati bai yi postin na TGA ba. Da zarar ya yi, kan ki ce me za ki ga mutane sama da miliyan 1 kamar jira suke. Wannan ma ba kowa ya taɓa kallon fuska TGA ba. Kina leƙa comment section za ki ga jama'a suna faɗin handsome of the world. Ba mata kaɗai ba, har da maza faɗi suke, kuma fa ba fuskarsa suka gani ba. Idan na faɗa miki kullum da face mask yake yawo, ba abin da za ki gani sai idansa light ash ɗin nan mai kyalli kamar madubi. Shi ma idan lokaci zuwa lokaci yake zama ba glass, amma a haka jama'a ke mutuwar sansa, musamman Hausawanmu. Sai ki ji suna faɗin wannan anya ba aljani ba kuwa, don kyansa ya wuce ɗan adam. Tun ma ba su ƙarasa karan ainihin fuskar nashi ba. Shiru Amal ta yi ta zuba wa Afiya ido har ta kai ƙarshen maganar, sannan ta ce mata, don Allah Afiya, ina min wannan the General of Army na ganshi. Cikin sauri Afiya ta ɗauko wayarta ta shiga gallery. Sauri ta fito da bidiyon TGA jikinta har rawa yake, ta ce zo ki kalle sa a gidan TV ana hira da shi. Duk da ya sanya face mask, zo ki ga asalin kyau shi fa, ko a cikin turawa ma lamba ɗaya yake. Ta kai ƙarshen maganar ta da miƙa wa Amal wayarta. Da sauri Amal ta amsa wayar, ta fara kallon kyakkyawan baturen
na zaune saman wata haɗaɗɗiyar kujera mai matuƙar kyau da laushi. Fuskar shi sanye da face mask baki sai daradaran idanu kamar bar masu kyalle kamar glass. Zubawa surar jikin nasa ido Amal ta yi. Yana da murɗaɗɗen jiki sosai ga faɗar ƙirji kamar wani zaki. Duk da yana sanye cikin kaya ya ɗaura jaket mai matuƙar kyau da tsada a saman kayan nashi, hakan bai hana faɗar ƙirjinsa bayyana ba. Sau uku Amal na maimaita bidiyon daga farko tana sake kalla. Ganin Amal ba ta da niyyar daina kallon TGE ne ya sanya Afiya an wayarta. Tana faɗin, ke ba ni karki je ki yi mafarkinsa. Waro ido waje Amal ta yi tana faɗa, don girman Allah Afi ki tura min duk wani videos nasa da kike da shi, kuma ki faɗa min sunan account da ake postin nashi a TikTok da kuma gidan TV da ke labarai a kansa lokaci zuwa lokaci. Kin ji ta kai ƙarshen magana cikin sigar rashi. Ba musu a Afiya ta tura mata videos na TGA da take da shi duka ta WhatsApp, sannan ta asa wayarta ta yi sajin account ɗin wanda ke ɗora hoton TGA ɗin, ta mata following nashi sannan ta miƙa mata waya. Sai maina Amal take da farin ciki a haka suka yi sallama. Lokaci ya tafi sosai. A Afiya da Umaisha suka wuce wajen motocinsu, kowa ta shiga nata. A Afiya na kokarin kunna motar ta rufe ta ƙara sojan dan gudu tana kiran sunan Afiya. Sauke glass ɗin motar Afiya ta yi tana faɗin, lafiya Rufi ke yin wannan gudun aka? Girgiza kai Rufi ta yi kafin ta ce, a'a ba lafiya ba. Dama ina son ɗan tambaye ki kuɗi ne. Ɗazun sai na manta sai yanzu na tuna. Jinjina kai a Afiya ta yi kafin ta ciro kuɗi daga jakarta ta ƙira 10,000 ta miƙa wa Rufi tana faɗin, ban da sayan kayan haɗin shisha. Amsa Rufi ta yi tana faɗin, insha Allahu abu mai mahimmanci zan siya. Tara mota a Afiya ta yi ba tare da ta sake yi wa Rufi magana ba. Ta fiye motar da ta bar wajen da gudu. Olga da ita Umaisha ta jima da tafiya. A Afiya na barin wajen Rufi ta yi tsaki sannan ta ce, yar wahala, uwar mu ce ke da zaki rinka hana mu shan shisha. Ke ma insha Allah sai na koya miki ba shan shisha kawai ba, har da shan kwayoyi da bin maza sai na koya miki, sai na lalata miki rayuwa, sannan na aure ubanki na mori dukiya duk na kore ku daga gidan. Kin ɗauka a banza nake sai kike wa matar babanku abinda kike yi mata nan ne yarinya, don kawai ki fitar min da ita ne ni kuma na shiga, don ban son zama da kishiya wawayen yara kawai. Ta kai ƙarshen maganar nata tare da juyawa tana kaɗa 10,000 da Afiya ta bata. Tana murmushi ta bar wajen ta koma cikin department nasu. Katsina tafiya take hannunta riƙe da leda baƙa mai ɗauke da kayan miya. Sanye take da doguwar riga a baya, baƙa ta yafa gyalar rigarta a kanta. Tana tafiya tana kwaɓa fuska kamar wanda ta rufa shi. Tun daga nesa Sadiq da ke tunkarar majalisar su shi da wani mutum ya hango ta. Murmushi ya sake yana faɗin, Nasir kaga waccan yarinyar da ke zuwa? Wallahi haka kawai yarinyar nan ta shiga raina. Ko me nake tunanin ta nake? Kallon jehan da ke tunkaro su Nasir ya yi kafin ya ce, lallai yarinyar nan ta yi sa'a. Kai da ba kallon mata ba har faɗa miki maka shi ne yau. Bai kai ƙarshen maganar ba ya dakata tare da ƙara waro idon su waje yana kallon jehan da ta kusa isowa inda suke. Daidai lokacin su kuma suka isa majalisar tasu. Nasir lafiya kake kallon ta haka? Lafiya ka tsaya da magana. Kaiwar Sadiq da ƙyar Nasir ya iya zama saman bencin majalisar tasu. Har yanzu idonsa na kan jehan. Murya har tana sarƙewa ya ce, wannan ba 'yar Alhaji Nawazuddin Salman Sultan ba ce? Da sauri Sadiq ya ce, wane ne kuma Alhaji Nawazuddin? Daidai lokacin jehan ta zo za ta wuce cikin sauri Nasir ya ce, jehan Nawazuddin Salman. Cak ta tsaya kamar za ta juyo sai kuma ta tuna abin da Uncle Shitu ya ce musu akan su ɓoye kansu. Tuna hakan ya saka cikin sauri ta wuce ba tare da ta juyo ba. Cikin ƙaguwa Sadiq ya ce, Nasir me ke faruwa? A ina ka san jehan? Girgiza kai Nasir yana faɗin, Sadiq shi ne matsalar ku. Ko 'yan unguwar nan ba masu manyan wayoyi shi yasa ba ku ganin labarai da sauransu. Amma ina da tabbacin ka san Alhaji Nawazuddin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ko? Cikin sauri Sadiq ya ce, ina jin labarinsa, an ce mutum ne mai adalci da ƙaunar talakawa, salihin bawa, bai da hayaniya ga taimakon na ƙasa da shi, bai da girman kai. Yawwa to bari ka ji Sadiq, wannan yarinyar da kake gani sunanta jehan Nawazuddin. Ina following nata a TikTok da Instagram da Twitter, dukka ina following accounts nata. Ina tunanin ita ce kaɗai 'yarsa akwai ta da jiji da kai, ga izza ba ta kula mutane ba ta ɗauki halin babanta ba, ga ta 'yar ƙarama da ita sai izzan bala'i da rashin kunya. Shiru Sadiq yana tunani, to me ya kawo su jehan nan kenan? Dafa shi Nasir yana faɗin, ka san cewa tun satin da ya wuce zancen babanta ne ke yawo a media. Wasu sun ce ya bata, wasu kuma sun ce ya janye takararsa ya barwa abokin hamayya.
To duk ma ba wannan ba, mu ajiye zancen Jehan a gefe, ya maganar mu. Ya kamata ba kai ma ka shiga irin sana'ar nan tamu, akwai samun kuɗi sosai. Dogon numfashi Sadiq ya ja tare da saukewa a hankali kafin ya ce, wai wani irin sana'a ce wannan da ka dame ni tun satin da ya wuce. Dan wawwaigawa na su zai dan ya ga ko akwai mutane. Ganin babu kowa ne ya sa ya matso kusa da Sadiq sosai. Ƙasa ya ce, mutane muke kamawa, mu kai su daji mu ɓoye su, mu kira 'yan uwansu akan su kawo kuɗi, mu ba su 'yan uwansu. Idan ba haka ba kuma za mu kashe su. Muna faɗa musu za mu kashe 'yan uwansu ne, za ka ga sun tsorata sun haɗo kuɗi da wuri sun kawo mana, sai mu ba su 'yan uwansu. Kallon nasa da kyau Sadiq ya yi kafin ya ce, wannan ai sata ce nasa, ba sana'a ba ce, kuma bai kamata kana yi wa 'ya'yan talakawa haka ba. Ƙara ƙasa da murya nasu zai ya ce, haba Sadiq, ya kake abu kamar wawa ne, wannan ba sata ba ce, amsa haƙƙinmu muke wajen masu kuɗi. Idan ba mu kama 'ya'yan talakawa, ai sai 'ya'yan masu kuɗi. Don mu ansa haƙƙinmu tunda ba su ba mu saboda Allah ba, kaga ai hakan ba laifi ba ne. Ka yi tunani, ka gani yadda rayuwar yanzu nan ta zama? Ba mai taimakon 'yan uwansa, ko yana da hali, kowa kansa kawai ya sani. Ko don saboda mamanka da ƙaninka su ji daɗi su huta, ya kamata ka fara wannan sana'ar. Kuma kaga idan ka samu kuɗin nan, za ka iya sa wa mamanka har gida da duk wani abin da za ta ji daɗi. Jin Nasir ya ambata mamansa za ta ji daɗi ne yasa ya tuna irin cin kashin da babansa da amaryarsa ke mata saboda kuɗi. Hakan ya sa ya ji yana buƙatar samun kuɗi. Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, ba komai Nasir, na gode, Allah ya bar zumunci. Insha Allah zan je na shirya, sai mu sanya za mu yi nan da gobe. Da murna Nasir ya ce, to abokina, haka ake son namiji da zuciyar nema. Sai na zo gobe zan zo maka babban waya ta yadda za ka san ba karamin kuɗi nake samu a harkan ba. Amma ba kar ka yi magana nan da kowa, kar ka faɗa wa kowa. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa ya ce, to sai mun haɗu gobe. Hannu Sadiq ya bashi suka yi musabaha, sannan Nasir ya bar wajen ya miƙe hanyar fita daga unguwar. Shiru Sadiq ya yi yana tunani akan Jehan. Shi ma Nasir yana tafiya yana tunani ta yadda zai iya bincike akan Jehan. Me ya kawo ta ta ɗaya ɓangaren na zuciyarsa kuma murna yake ganin Jehan a nan, sai ayyanawa yake a ransa kuɗin fansan da zai samu idan ya sace Jehan a matsayin ta na 'yar ɗan siyasa. Da wannan tunanin ya bar unguwar su Sadiq ya tare ɗan acaɓa ya hau ya bar layin su gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan zan ɗan numfasa, ni Amira da na karanto muku nake cewa mu haɗu a episode na gaba. Na gode. Ina godiya da sauraro. Kar ku manta da danna mu subscribe.